kamar ku mata isa kari ya zo ku gyara zaman ku daidai daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro assalamu alaikum barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake haduwa da mu ta cikin shirin nan namu na daga littattafan Hausa. A ci gaba da karanto muku littafin ‘yar tsakar gida kashi na 4 wanda Zahra Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi kofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini tun da na garin Hadari su suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Nawas ya gano cewa Lu'ulu ‘yar uwarsa ce bayan sun shirya batun maganar aure. Ya zo ya same ta, ya ce da yamma iyayena za su zo su gana da abbanki, ya za a yi na sanar da shi? Ta ce yana gari, ga lambar wayarsa, haka kawai sai ta ji gabanta yana faɗuwa, ta ji duk jikinta ya yi sanyi, suka yi sallama ya fita. Haka kawai ta tsinci kanta wani irin hali mawuyar fasaltuwa, dole ta miƙe da neman excuse ta nufi gida, a nan muka tsaya muka kuma saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare assalamu alaikum Isa Abubakar Kare ke muku lale marhabun ta cikin shirin, kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Nasararmu TV da kuma Shahara TV a duniyar gizo. Suna Sani Salo mai waka, ina da Abubakar Kyai a cikin shirin daga littattafan Hausa. Daga littattafai na Hausa. Da maza sai ku zo mu biya. Daga littattafan Hausa. Isa Abubakar Kyai. Daga littattafai na Hausa ku biya. Shirin daga littattafan Hausa. Domin ku al'umma yau. To madalla, kai tsaye tana sallama ta faɗa kan kujera ta dafe kai, Anti Fidausi ta fito da sumi a hannu ta ce, a'a, har kin dawo? Ta ce, bana jin daɗi ne yau, gabana yana faɗuwa, jikina ya yi sanyi, a yau akwai wani al'amari babba da za ya same ni, nakan jin irin haka, a duk ran da Hajiyan Gwale za ta aibata ni, Allah anti a yau ba zan kyale ta ba, sai hawaye shar a kuncimta ta ci gaba da cewa, kullum idan na ji irin wannan yanayi, uwata tana shan zagi, anti abin da na kasa ganewa, wai ita ba ta tunani, ba ta tausayi na, ita kan lamarinta akwai ɗaure kai, sai ta kwanta tana kuka yayin da anti take rarrashinta. Misalin karfe 3 Abba Muktar da Baba na sama da Baba Ibrahim da Kawu Maruf suka iso, ta je har Sitrum ta gaida su, ta kai musu kayan furut da lemu ta ajiye, ta dawo a lokacin ta yi wanka ta sanya dogon riga ta shadda irin 'yar 80,000 ɗin nan, ta sha ɗinkin Mali. Suna falo suna hira sai ga abbanta ya shigo ta ce, La, Abba, ashe ka dawo? Ya ce, jiya da daddare na sauka, don ma a airport na kwana, sai da safe na iso gida. Abban ke yana gida? Yana Sitrum. To ina antin naki? Sai ko ga ta nan ta fito ya ce, ina Sumi? Ta ce, tana wajen Honi. Ya juya kai tsaye can ya shiga, ganin shi ya sa shi cewa, lafiya na ganku? Suka ce, lafiya kalau. A nan ya ji abin da ya tara su ya ce, to, ni bari na tafi mahaɗu bayan magariba. Suna farfajiyar gidan a tsaye wata jibgegiyar jib ta yi fakin, kai, bari na tafi ga baƙinku sun iso. Motar ta tsaya, Yarima Abdallah da Hafsat suka fito, Nawaz da Khalifa sun fito su ma. Ganin Abdallah da Ahmad yayi suka haɗa ido, wasu abubuwa suka gilma ta idanun kowanne, ya dubi ‘yan samarin bayansa, kallo ɗaya wa Hafsat ya ɗauke kai, jikinsa ya yi sanyi,
amma ya yi murna ya tabbatar yau Lu'ulu'u za ta haɗu da mahaifiyarta. Alhaji Muktar ya yi masa sannu da zuwa, ya yi nuni da inda za su shiga. Ahmad ya riƙe hannun Muktar ya ce, mahaifiyar Lu'ulu'u ce ita da mijinta. Mu je. Sun iso sun same su sun gaisa. Baba na sama ya dube ta ya ce, a'a, Hafsatu, ko ba ita ba ce, da sun koyar da kai sarkin kunya da kawaici. Ya faɗa a zuciyarsa, hawaye ya ringa zuba, ya dubi Maruf ya ce, kirawo Lu'ulu'u ga mahaifiyarta. Gaba ɗaya kowa ya bi ta da kallo. Lu'ulu'u ta shigo cikin nutsuwa ta zauna gefen baba na sama. Lu'ulu'u, a yau Allah ya cika min burina, yau ga mahaifiyarki ta zo, ta ji wani dam, ta ji tana son ganinta, don a wancan lokacin ko kallonta ba ta yi ba, bare ta san kamanninta, ta dubi baba na sama ta ce, aini ba na buƙatar ta bar ni kawai a wulaƙance na ya tafi, kaga tun da ta yada ni, ta neme ni, aini ba ni da wata uwa, don tuni na gano ba ni da galihu. Hafsat ki je abinki, ko ba haka aka ce sunanki yake ba, ta sa ƙafarta ta bar falon, ta afkawa anti da ke kwalliya ta saki kuka, tana faɗin, ranar me za ki yi min a yanzu da na zama mutum? Lafiyar ki ƙalau? Hafsat ce ta zo. Wace Hafsat ɗin? Wace ta haife ni, ta zo ta ajiye ni, na zama ‘yar tsakar gida, ina ga yanzu ta zo ta maida ni ‘yar cikin ɗaki bayan ta gama da rayuwata. Anti Firdausi cikin sauri ta sanya kayanta kai tsaye, sitirum ɗin ta yi wa tsinke, ta shiga da sallamar ta aka amsa mata. Firdausi ta kalli Hafsat ta ce, sai yau kika tuna da yadda kika kawo kika ajiye saboda kin fi kowace uwa adalci? Ta ce, haba Firdausi, kowa idan ya faɗi haka, ke bai kamata ki faɗi ba. Firdausi ta zuba mata ido, ta kalli Nawas ta ce, ya na ganki tare da Nawas, dama ɗan uwanki ne? A'a, ƙanin Lu'ulu'u ne, daga ita sai shi. Gaban Anti Firdausi ya faɗi sosai, ta riƙe baki ta ce, kin gani ko? To yanzu da sun auri juna fa? Ta ciji leɓe ta ce, na je neman Lu'ulu'u, kakarta ta ci min mutunci, ta wulaƙanta ni, amma duk da haka ban daina bibiyarta ba, har ofis ɗinta ina zuwa, sai dai ita ba ta da saurin sabo. Baba na sama ya ce, kin je wurin ‘yarki Hajiya Fati ta wulaƙanta ki? Ya kalli Alhaji Ahmad da ya rasa abin cewa ya ce, maza bugawa direban ka waya ya kawo ta gidan nan. Minti 15 sai ga Hajiyan Gwale gabanta ya faɗi. Baba na sama ya dubi Firdausi ya ce, kirawo ‘yarki ta zo. Ta shiga ciki har zuwa lokacin Lu'ulu'u tana kuka. Firdausi ta shigo ta rungume ta da sumi ta zauna ta ce, Lu'ulu'u, yau rana ce ni wacce nake so na gani, amma a matsayinki na masaniya wacce take da tarin ilimi da ilimin addini, bai kamata a ce kin yi haka ba. Haba, kina da haƙuri, bai kamata a ce kuma a yanzu kin kasa cin jarabawar da Allah subhanahu wata'ala ya yi miki ba. Uwa ba a bar wasa ba ce, bin uwa wajibi ne, dole ki yi mata biyayya, tunda ta riga ta ɗauki cikinki ta haife ki, to ya za ki yi da yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce ki? Hawaye ya sake zubo mata, ‘yar karuwa fa Hajiya take ce mun, shegiya fa take ce mun, mara asali fa, duk ni kaɗai, kullum tun da na taso, sai an kira ni da waɗannan sunaye, ta san ba ta so na, me yasa ta haife ni, saboda me za ta haife ni ba tare da aure ba, sa'an nan ta zo ta ɗaure ni a inda duka da zagi ga wahala da gori shine abin da na rayu da su, sannan yanzu ta zo, saboda Allah me yasa za ta zo a lokacin da zan iya komai da komai na rayuwa? Fatima, na zo neman ki, kakarki ta kore ni. Sai yanzu suka ga juna don ba su san ta shigo ɗakin ba, ‘yan hanjin Lu'ulu'u suka kaɗa ta ce, ke ce mahaifiyata? Ta yi murmushi, ƙwarai, ni na haife ki, kuma kullum kina raina, ban taɓa rayuwa ba tare da tunaninki ba, na ci wuya a kanki, kada ki zarge ni, ƙaddarar Allah ta faɗa min, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ni ba karuwa ba ce, duk wanda ya faɗa min haka, Allah yana nan, shi ne zai yi min sakayya. Ta tsagaita sannan ta ci gaba da cewa, ina tare da ke, na san irin rayuwar da kike, kin san na zo ta'aziyar Hajiya Asabe, haka ranar da Hajiya ta yi miki wani mugun duka, har sufi ya kai ki asibiti, a gabana kika fito da gudu, fuskar ki duk jini,
haka ranar da wani abokin karatunki ya mare ki a makaranta, ina kallo kina kuka. Ni ce likitar da na ba da shawarar a kai ki Egypt sakamakon heart failure ɗin da kike fama da shi. Ni na biya kuɗin asibiti, ni na amshi haihuwar ‘yar da kike goye. Na je gidanku ke da Zayid, mijinki ya banni, na je sau 3 ban same ki ba. Ina kiranki a waya mu gaisa. Ina zuwa ofis ɗinki mu yi hira. Na rasa me yasa kika kasa sakin jiki da ni. A yanzu na bayyana a gare ki, dalilin Nawaz ƙaninki ne. Kin ga babu aure a tsakaninku. Kuka take yi sosai ta ce, Allah ba kya so na, mahaifina kaɗai shi yake so na, duk abin da ya same ni yana damuwa, yana nuna min ƙauna mai yawa. Ba ki min adalci ba, ni na yafe masu Nawaz ke, don su kike so, ni kin ga uwata nan. Ta miƙe, baba na sama ya dakatar da ita, yanayin fuskarta da yadda ya magana ya nuna mata cewar lallai ransa ɓace, ta sami gefen mahaifinta ta zauna. Baba na sama ya ce, Hafsat, kin yi kuskure. To baba, ya zan yi, domin ina zaman aure. Haka ne, kina da gaskiya. Ta ce, na zo, Hajiya ta ce min mutunci, ta ce min karuwa. A fusace Alhaji ya dubi Hajiya, ya ringa dubanta ya ce, ni kam na garan da zaki hankali, zan garan da zaki kasance mace mai yarda da kaddara. To a yanzu sai a daina yi wa lu'ulu'u gori, ga mahaifiyarta da mai gidanta da kuma ƙannanta, ga sunan ‘yan samari. Hajiya ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Lu'ulu'u ta ce, Hajiya, kalli mahaifiyata, kin ganta ba karuwa ba ce, na gode Allah da ya sa na ga uwata cikin ƙarƙashin inuwar aure, ba kamar yadda ake zargi ba. Ta miƙe ta yi cikin ɗakinta, sun yi zama an tattauna. Hajiya Fidausi da Hajiya Hafsat suka shigo, suka zauna suna hira tare da tattauna al'amuran. Zama aka yi na musamman domin Lu'ulu'u ta gana da ‘yan uwanta, tana zaune jikin mahaifiyarta, ta ji wani sanyin daɗi, yayin da Ummu Amara, ƙanwarta ke gefenta suna hira. Fati autarsu ce ta shigo, ɗauke da sumi za ta yada ita. Ummu Amara ta yi saurin ɗaukarta ta ce, lallai ma, autar mami yau da kin da ku, don yanzu mami ta fi son wannan da ke. Fati ta dubi mami ta ce, wai baki so na sai wannan mai yelo-yelon gashin? Gaba ɗaya suka sa dariya. Allah mami idan kin fi son ta, sai na daina ɗaukarta. Ummu ta ce, ai ta huta ma, kina ɗaukarta kina kada ita. An ki ɗauki bebi sumi, ku yi tafiyarku, tun da kika zo mami ta fi son ki. Ya Nawaz, ya Halifa, kowa ya fi son ki. Ki zo ki tafi da ni, har Abba ma, kowa ke yake so. Suna dariya, Nawaz ya shigo ya ɗaure wa Lu'ulu'u wasu ledodi, ta miƙe zaune ta ce, har ka dawo? Ya ce, yanzu na ga mutuminki. Ta ce, wa, Nawaz, ta yi murmushi ta ce, yaushe za a tura masa sammaci? Ai, an aika masa jiya. Da yamma suka shirya, gaba ɗayansu za su je gidansu Sufi, gidan baba na sama suka fara zuwa, a tsakar gida suka zauna, babu yadda Hajiya Rahama ba ta yi ba, a kan su shiga ciki, amma Lu'ulu'u ta ce, Hajiya, an sha faɗa miki, na fi son zaman tsakar gida a duk sadda na zo gidan nan, saboda ina tuna wasu abubuwa. Sun gaisa ta tabbatar mata da su, sannan suka yi saman baba, a nan suka daɗe suna hira, daga nan suka isa gidan Sufi. Innar su Sufi ta yi murnan ganin su, ta kuma ce, to, ina mahaifiyar taki? Ta ce, ai ta ce a sanar da ke jibi za ta zo. Ta yi murna sosai, sannan suka nufi Jan Bulo. Hajiyan Gwale suka fara gani, tabbas ta san sun burge ta kwarai, sai da tsabar hasada da ke cin ranta, yadda kasan Lu'ulu'u ba ta ganta ba. Kai tsaye falon mami suka shiga, suna zaune suna kallon Indiya. Sallamarsu ta sa mami faɗaɗa farar ta ce, Lu'ulu'u, ku ne, ƙannenki ne? Ta ce, su ne mami. Rafiya ta ce, sannunku da zuwa. Suka ce, yawwa. Ta sha mamaki da ta ga Rafiya tana rawar jikin kawo masu kayan motsa baki. Sun jima suna hira ta ce, ku zo mu je wurin Anti Kausar. Ai sai mami ta sha kunu, amma ai bata isa ta ana su zuwa ba. A nan ma sun shiga sun zauna, hira sosai suka yi har sai da abbanta ya dawo. Daga nan shopping suka nufa, saboda gobe rana za su wuce.
Karfe 10:30 na safe sun ɗauki hanya, wata irin mota ce mai numfashi wacce suka hau, da yake babban ɗan kasuwa ne, shi Alhaji Abdullahi Rano, wanda ba garin nasu na Rano ba, hatta ‘yan cikin jihar Kano suna amfana da shi, tunda kuwa shi mutum ne mai kyauta, tun ƙuruce sa har zuwa yanzu, shi yasa Allah cikin ikonsa ya buɗa masa, domin sunansa ya fantsama cikin Kano da wajenta. A yanzu haka Abdullahi Rano babban ɗan kasuwa ne, wadda yake da kamfanoni da dama, sun isa wani dankararren gida, wadda duk garin na Rano babu kamar sa, idan ka shiga ciki, za ka manta cewa wani ƙauye kake, dan gidan ya yi mugun haɗuwa, tuni mahaifinsa ya rasu, a yanzu haka ƙaninsa ne sarkin Rano, da kuma wani ƙanin nasa da yake hakimin Kibiya. Abdallah ba shi da burin sarauta, san ba shi da ra'ayinta, shi ya sa ma rasuwar mahaifinsu, babu yadda ba a yi da shi ba, ya ƙi hawa karagar mahaifin nasa, sai dai kuma Khalifa mutum ne mai ra'ayin sarauta, don yana nuna ra'ayinsa na son hawa wannan kujera, amma shi Nawaz ba shi da ra'ayi, don ko hawan sallah baya yi, amma shi Khalifa yana yi, kuma idan dai ya yi hawa, matasan garin na dafa masa baya, yana da farin jini sosai. Komai na gidan tsaf, tamkar a cikin gidan suke, suna zuwa suka zube wani falo matsakaici, cikin gidan sarki suka ringa aiko da abinci iri-iri, jama'a na ta zuwa suna yi masu lale. Basu shiga ba sai yamma, yadda ta ga Fulani kakar su Nawaz, kamar ta haɗiye su, sai ta ji wani abu ya caki zuciyarta, ita saboda mai kakarta ba ta son ta dubi mami ta ce, Hafsi, ba kuwa kuka yi? Ta yi murmushi kawai. Nawaz ya ce, yayarmu ce. Fulani ta tsare Hafsi da ido ta ce, ba dai yariyar nan Fatima ba ce? Ta ce, ita ce. Ta dube ta cikin kulawa da tausayi ta ce, ikon Allah, ashe tana nan. Umma Mara ta ce, Hajiya, kin san malaman nan ta cikin Kano da ake faɗa? Ta ce, Lu'ulu ko? Suka fashe da dariya. Kai Hajiya, baki ya saba da shan taushe. Lu'ulu ya ke cewa. Ta ce, kai, wannan malama Allah ya albarkaci iyayenta, Allah ya raya mata zuri'a. Suka amsa da amin, ta ce, wai an ce mijinta Balarabe ne, ita ma ƙila Balarabiyar ce. Mu a Hausawa, na taɓa jin wani lu'ulu sunan mutum. Suka yi ta mata dariya cikin tsokana, saboda bakin ya kasa ambatan sunan daidai. Khalifa ya ce, ga dai lu'ulu nan a gabanki, sarkin haske. Jikin Fulani na rawa ta ce, kai, yau na ga malama har cikin ɗakina. Da kanta ’yar tsohuwa ta miƙe, duk abin da ta kawo, malama take ajiyewa a gabanta, suna yi mata dariya, ta zauna sosai ta ce, Hafsi, lo'o, dama ’yarki ce, yanzu kika ga damar nemanta, saboda rashin tsoron Allah, haba, dama kin san inda take baki neme ta ba, ita dai bata tanka mata ba, Hajiya ta daɗe tana mata faɗa irin nasu na manya, daga ƙarshe da za su fita, ta kama hannun Lolo ta rike kam ta ce, Malama, a yi mana addu'a, ta yi murmushi ta ɗaga hannu biyu ta yi addu'a, haka nan ta ji tana ƙaunar tsohuwar, domin nan zaman da suka yi ta nuna mata ƙauna. Washe gari sun isa rugar su Hafsa, gidan babban gida ne, kamar yadda aka san gidan ƙauye da yadda ruga take waje-waje, suna zuwa aka yi ta yi masu sannu da zuwa, ana murna da zuwansu, ya Fendo ta kalli Lolo ta ce, hai ba kuwashe muka yi, an kawo musu ruwa mai sanyi a tulu, ga fura an damo a ƙwarya, jama'a suka yi ta zuwa ana gaisawa, ita kuma Hafsat duk tsoffin gidan suna zaune, suna kwaɓar Khalifa suna cewa, hai sarki mai riƙan gado, yana ta fara'a, ya Fendo ta dubi Hafsi ta ce, kai, hai da baƙuwa, hai ita baƙuwan ba ta magana she, ta yi murmushi ba ta ce komai ba, nan ma ba su gane ta ba, ita kam Lolo, sai ta ji zuciyarta ta karye, ta saka kanta cikin ƙafafunta sai hawaye, Nawaz ya ce, wannan yayarmu ce Fatima, kun ga wani tashi tsaye da yafen da ta yi, ta ce, a'a, hai dama kina tare da ɗiyarki, wacce ta yi sanadiyar rasa hurɗo da muka yi ya tafi? Iyaye kenan ta fashe da kuka, Hafsi ta yi jagale, gwanin ban tausayi ta ce, har yanzu kina nan, ba ki ƙaunar Fati ɗina? Yo hayya zan so yadda zuwanta duniya ya zama sanadiyar ɓashin ran iyayenmu da zuriyarmu baki ɗaya. Kai ko shekaran jiya mijin Jumala haida ya goranta mana, haida baka je ka yi shashanci ba, za ka haife shi ne? Lawan idanu na zubar hawaye ta dubi mami ta ce, Hafsat, saboda me kika haife ni ba tare da aure ba,
sannan kika ɗauke ni kika kai ni inda ba a san darajata ba. Shin me yasa iyayenki suke ganin ni na ɓata musu zuri'a? Ta juya ta dubi ‘yar tsohuwa ta ce, menene laifina a haihuwata? Ki faɗa min, shin ni na haifi kaina? Shiru ya biyo baya, babu yanda ya tanka mata ta ce, Nawaz, ba ni sumi. Da yake a lokacin tana hannunsa, ta miƙe ta hamshi bebinta, ta dubi Hafsat ta ce, ina son na sanar da ke, akwai hisabi tsakanin ɗa da mahaifi. Ta juya, gaba ɗaya yaran suka sake biyo ta, Nawaz ya ce, haba don Allah, wannan wani irin abu ne? Ta ce, ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ku tafi son ku, tafi alfahari da ku, tun da aure ya haife ku, ni baka je da aka kirayi haihuwata ba? Muryar Hafsat ta ji tana cewa, wallahi haihuwarki alheri ce a gare ni, domin na san wata ƙaddara ce wacce Ubangiji ya ɗora mana, daga ni har ke, har mahaifinki, ina roƙon Allah ya sa na ci wannan jarrabawar. Lulu ta ci gaba da tafiya, Nawaz ya sha gabanta da mota ya ce, kiwo Allah ki shigo mu tafi. Ta ce, ni gidanmu zan tafi. Ya ce, to naji, shigo na kai ki. Allah da gaske nake, mu je dai ka kai da tasha sai na hau bas. Hafsat ta ce, mu je ka kai ta, tun da kin fi son zama da mahaifinki fiye da ni. Ta yi murmushi ta ce da mahaifiyarta, ya fi so na, ya fi ƙaunata, ke da nake son ki, ba kin ɓoye kanki a gare ni ba, saboda ba ki son a ce kin haifi shegiya, ba ki da wata kalma da za ki faɗa min. Ta shiga cikin motar, Nawaz ya ƙarasa gidansu ya ce, fito mu shiga. Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, ka yi haƙuri, wallahi ba zan shiga ba, ka shiga ka fiddo min jakata, idan ko ba za ka bani ba na fita na yi tafiyata, ai ina da ƙafata ko? Ya kasa ce mata komai, ya kifa kansa a kan sitiyari, ya sami minti 12 sannan ya ɗago ya ce, ki wa Allah ki haƙuri, kin sani matsayin iyaye ba abin wasa ba ne, ki haƙuri ki tausasa kalamanki, saboda tsoron kada ki halaka. Ki sani akwai duhun jahilci a tare da irin waɗannan tsohin, ba na son kalamanta su tunzura ki har ki saba wa mahaifiyarki. Mahaifiyarmu ta rasa iyayenta, wanda wannan ya zamar mata tannaki na rayuwa, to ke ma yanzu idan kin juya mata baya, ya za ta yi da ranta? So kike damuwa ta yi mata yawa? Ta dube shi ta ce, na gode, amma ka sani ba zan iya zama inda za a aibata ni ba, gwanda na zauna gidan mahaifina, ina ji ma aure zan yi, zan bar muku ƙasar gaba ɗaya, na yi alkawari, wallahi Allah kenan, idan har na auri Sabado, na bar ƙasar nan, na bar ta kuwa har abada, don ba ni da kowa a cikinta, sai mahaifina, sai kakana uban goyona. Waɗannan fa su ne waɗanda zan zo Najeriya a domin su, kuma na san su za su iya zuwa ganina, don za mu yi zaman mu a can Bahrain, tun da gidan Sabado da aikinsa duk a can ne. ‘Ya'ya zan je na dinga ganin su, tun da na san inda suke, ba zan watsar da su ba. Nawaz ya yi shiru yana dubanta, ya ja mota a zuciye, ya ɗauki hanyar Kano, ganin irin mugun gudun da yake ta ce, ka yi tafiya a hankali, yana jiyewa ‘ya'yana maraici, don idan na mutu, ba ni da wanda zai kula min da su. Wani mugun kallo ya wurgo mata, ya rage gudu har suka iso lafiya, ya dube ta ya ce, ina muka nufa? Ta ce, inda kuka ɗauko ni. Sai ku zo ku ji daga nesa kwai na Hausa. Daga littattafan Hausa. Kan suna da yin waka, daɗin shiri ya saka na yi waka. Daga littattafan Hausa. Isa Abubakar jari ne. Masarare gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗibaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na jabirki na diga aya nan, idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na ‘yar tsakar gida kashi na 4, wanda Zahra'u Baba ya kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta, Habiba, matar Husaini mai kilishi kofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini cin da na garin Hadari, su suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu na Sarawarmu TV da kuma Shahara TV domin sauraron wannan littafi tun daga na 1 har zuwa kashi na 4. Kafin mu fice muna mika saƙon taya murna
zuwa ga Abdullahi Baban Goma direban tifa da ke unguwar Kare dangane da samun karuwa da matan shi guda biyu duka suka haihu. Allah Ubangiji ya raya ya kuma ɗayyaba. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa da ke Keffi, naku Isa Bakar Kare makarancin littafin nake muku fatan alkhairi bi salam. Isa Kare ya zo ku gyara zaman ku daidai, za iya fi da sirga kamar shi ya rubuto. Wannan waƙar ta shi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto. Muddar mai rubutu Isa za ya furto.